أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum ya ku masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma atukum Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Allah ya ba ku manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahlan wa sahlan bikum ya ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ahlan wa sahlan bikum ya ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahadika wa nastaghfiruka wa tubu ilaika wa nu'minu bika. Ya Allah, ka ba mu kyakkyawan makoma. Allah, ka kare mu daga sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin gida, sharrin daji, sharrin mace ko namiji, babba ko yaro, musulmi ko kafiri, jinnu wallansi. Allah, ka sada mu da annabar rahama. Allah, ka sada mu da annabar rahama. Wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nushina alaykal khairal kullahu. Shi dai manzo sallallahu alaihi wasallama sami'un ne, kasiran ne, komai manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama huwa jamilul ajamalu. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama huwa aminullah. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama huwa karimul mukarram. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama huwa sahibul husni. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama huwa sadiqul masadduq. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama huwa naziful munazziful. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa sadiqul masadduq. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama huwa nurul anwar. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama huwa jamilul ajamalu. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama huwa karimul mukarrama. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama huwa sahibul husni. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama huwa sahibul husni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma'ana shi haske ne, abin haskakawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma'abocin kyauta ne, abin kyautatawa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama shi mai karamci ne, karramamme ne, abin a karrama shi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama shi haske ne, abin haskakawa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama shi aminci ne, abin a aminta shi, amintacce ne, abin mutuntawa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wasadiqul masadduq. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi mai kyauta ne da kyautatawa, mai haske ne da haskakawa, mai mutunci da mutuntawa, kuma abin a mutunta shi ne. La ilaha illallah sahibul husni karimul mukarrama. Manzo sallallahu alaihi wasallama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama manzo sallallahu alaihi wasallama imamur rusuli, shugaban annabawa ne gabaki ɗaya. Manzo sallallahu alaihi wasallama wato shi shugaban annabawa ne gabaki ɗaya. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine kankat, shine komai, shine hasken da bai da iyaka. Manzo sallallahu alaihi wasallama wanda aka yi tun kafin a halicce shi ya zo duniya, hasken shi ya yalwata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda shi duk annabawan da suka gabata daga ƙasa da hasken annabi Muhammadu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka halicce su. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba shi da abokin lissafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baka isa ka faɗi shi ba, babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya fito a ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya fito a da e. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya fito a shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya fito a ko'ina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kake tare da shi a ko'ina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ka so shi ka so Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ka so Allah ka so shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai isa da isansa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai tafiya da tafiyansa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ruhi ne wanda kowa an halicce shi dan annabi Muhammad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko a so shi ko la ilaha illallah
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai faɗa ba zai gama faɗuwa ba zai yi komai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya ce so shi kaɗan ajiya sallah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine haske, shine haskakawa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine ni'ima, shine ni'imtawa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine daɗi da daɗinsa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama karimul mukarrama, karramamme ne a karrama shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam amintacce ne a aminta shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi tallahi shi Ibrahim yayi. Ya zaka ce ba za ka so masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Idan ka so masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana son mai son manzan Allah. Allah yana son amintaccen manzan Allah. Allah yana son wanda ya so manzan Allah. Allah yana son wanda ya tsaya manzan Allah. Talauci da tsiya da shari baya zama ga masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Imani yana tabbata ga masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutunci yana tabbata a masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daɗi yana tabbata a masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaukaka yana tabbata a masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Rahama yana tabbata ga masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haske yana tabbata ga masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Karrama da karamanci yana tabbata ga masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Arziki yana tabbata ga masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tsiya ba shi daga tare ga wanda yake son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illa kairahu ala kairahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wallahi farin ciki yana tabbata ga masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bakin ciki yana gudu ga masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daɗi yana zama ga masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Arziki yana zama ga masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wadata yana zama ga masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni'ima yana zama ga masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin komai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Allah ne, shalelan Allah ne, dan gatan Allah ne, amintaccen Allah ne, yardajjen Allah ne, mabuwayin Allah ne, makusancin Allah ne, yardajjen Allah ne, masoyin Allah ne. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda in ka faɗe shi ka ji sanyi, in ka ambace shi ka ji daɗi, in ka ambace shi ka ji ni'ima, in ka ambace shi ka ji wani duniyan na maka daɗi. Bakin ciki baya tare ga masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Farin ciki na tare ga masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Imani yana tare ga masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Tausayi yana tare da masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Daɗi yana tare da masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Imani da amincewa, daɗi da daɗinsa, gaskiya da gaskiyansa. La ilaha illa kairahu ala kairahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amincin amintattu, yardan yardaddu, ni'iman ni'imammu. La ilaha illallah manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Komai naka ne, imanin naka ne, tausayin naka ne, hasken naka ne, komai fa naka ne fa, ƙasan naka ne, komai naka ne. Ina taɓaɓɓe sai wanda ya ce bai san manzan Allah. Ya Allah, la ilaha illallah. Ina wanda ya ce a so manzan Allah kaɗan, ina yake? Ina wanda bai ce a bi shi ba, ina yake? Za ka gan shi yana tafiya amma kamar mara kai. Mahaukaci shi ba mahaukaci ba, mutum shi ba mutum ba, gaskiyan shi ba gaskiyan ba. Wallahi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Wallahi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayyo Allah manzan Allah, wayyo masoyin manzan Allah. Shi yasa ni a duniya duk masoyin manzan Allah na wani. Wallahi duk masoyin Allah ina san shi, duk masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ina san shi. Wallahi tallahi ina son mai son manzan Allah ko bai so ni ba, wallahi ko baya so na ina son masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kowane irin halitta ne ina son shi saboda ƙaunar da yake ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai a doron duniya ma kai bawan Allah, la ilaha illallah, dabbobi ma sun so manzan Allah sun zauna lafiya. Dabban da ya fi son manzan Allah sai kaga yana cikin kyakkyawan makoma. Dabban da ya so manzan Allah sai kaga yana cikin jin daɗi. Ni ku banni kawai da manzan Allah. Dabban da ya so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai kaji yana cikin nishaɗi da anishuwa. Dabban da ya so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya bashi mafaka mai kyau.
dabban da ya so Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai kaga yana cikin jin daɗi, ya bar shi yayi komai, ya bar shi ya taka kowa. Dabban ma fa kenan, idan ya so manzon Allah akan bar shi ya taka kowa, ya taka kowa. Dabban da ya so Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akan bar shi yayi abin da ya ga dama, wallahi ko yayi ba shi da alhaki. Dabban da ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da ya baya laifi. Dabban da ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da ya aminta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in yi abu baya laifi. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, dan gatan Allah, shalilan Allah, amintaccen Allah, mabuwayin Allah, mai tafiya da tafiyansa, mai isa da isansa, mai isa a fadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai isa a fadan Allah da kanshi nashi ne. La ilaha illa kairahu ala kairahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai sunan da dadin shi yayi yawa, mai sunan da dadin shi baya lissafuwa, mai sunan da idan ka faɗe shi kakan ji wani abu a kwakwalwan kanka yana shokin. Mai sunan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Wanda bai san ka ba bai san ka bane, Allah isa isan ka. Wanda bai fahimce ka ba bai fahimce ka bane, Allah ya sa ya fahimce ka. Allah wanda bai san Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba bai gano shi ba, Allah ya sa ya gane. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mai ambatar da idan kana ambatar shi sai ka ji wani duk duniya babu kaman shi, sai ka ji kana jin ka kawai a daidai. La ilaha illallah, ka taka wuta ka faɗi Rasulullahi sai ka ji sanyi, ka shiga kunci ka faɗi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai ka ji farin ciki. Jama'a ku gane, masoya ku gane, jama'a ku gane, masoya ku gane, kusan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kusan me komai sunan shi ne, komai sunan shi ne, komai sunan shi ne, tsuntsu sunan shi ne, komai sunan shi ne. La ilaha illallah, komai sunan shi ne, komai da shi ayi, komai dan shi ayi, komai dan shi ayi, komai nasa ne. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, daɗi bisa daɗi, haske bisa haske. Ku kama la ilaha illa kairahu ala kairahu, ku kama Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi da isin gifari, da hailala, da salatin annabi, ku kama shi ku gano inda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ku gano Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ku gama bautan Ubangiji. Wallahi tallahi Shehi Ibrahim ba shi da laifi, Shak Ibrahim Inyas ba shi da laifi, Shak Ibrahim Inyas babu kamansa, Shak Ibrahim Inyas masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya ce a kim Shehi Ibrahim bai san annabi ba wallahi, bai san annabi ba wallahi, bai san ma annabin wallahi. Duk wanda ya ce ku bar Shehi Ibrahim wallahi shine katangan ku, shine wanda ya sa ku gane manzan Allah, shine wanda ya sa ku gane manzan Allah. Idan an san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu kai a gidanka idan baka zuwa makaranta ya za a yi ka san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Yanzu kana gidanka baka zuwa karatu, ba ya za a yi ka san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Yanzu baka san Allah ba ya za a yi ka bi shi? Ai Allah, manzan Allah ya ce mu ba Allah, mu ba Allah, mu ba Allah, mu ba Allah, mu so Allah, mu so Allah, mu so Allah. Dalilin annabi muka san Allah, haka dalilin Shehi Ibrahim muka ƙara gane annabi. Wallahi tallahi Shehi Ibrahim masoyin annabi ne, dan Allah, da kare, da doki, da ice, da jaki, dukkan wanda ya so Shehi Ibrahim ya so annabi wallahi, kamar inda duk wanda ya so annabi ya so Allah. Haka duk in ka so Shehi Ibrahim Inyas ka so Allah, ka so Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shehi Ibrahim ba abin ki bane, Shehi Ibrahim ba abin ki bane, shehinanmu ba abin ki bane, shehinanmu ba abin ki bane. Ba laifi suka yi ba da suka ce a so annabi, da suka so annabi su jajarce akan annabi, su jajarce akan annabi, suka ce a zo a tafi sun yi gaba. Wallahi ni ma na bi su gani a bayan su, gani ga kafansu wallahi. Sai Rasulullahi, sai Shehi Ibrahim, sai Shehi Ibrahim Inyas, habibin manzan Allah, amintaccen manzan Allah, masoyin manzan Allah, Allah masoyin manzan Allah, masoyin Allah, masoyin Allah, masoyin manzan Allah, masoyin Allah. Shehi Ibrahim masoyin annabi, Shehi Ibrahim masoyin annabi.
wallahi Shehu Ibrahim gani ina nan a rawanin kanka, da ni ka tafi, wallahi da ni ka tafi. Ni Hajiya Amina mai rigi-rigi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta Shehu Ibrahim Inyas, wallahi da ni ka tafi, wallahi muna tare. Ni ne rawanin Shehu Ibrahim, ni ne rawanin Shehu Ibrahim. Wallahi tallahi duk wanda ya so Shehu Ibrahim ya so annabi, wanda ya kaunaci manzon Allah ya so Allah. Tafiyan kwaya ɗaya guda uku, rashin ganewa, rashin sani. La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bari shokin din san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu sauki kare idan ya ce na san manzon Allah. Ranar kyautan shi daban ne, wallahi kiristoci da su ce mun suna so mun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka na dinka musu komai, na dinka ba su komai, na rasa ma me zan ba su. Kiristan da ya ce min yana son manzon Allah a wannan ranar, wallahi na rasa me zan mishi in ji daɗi. Kiristan da ya ce min ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na ji duk duniya ya mun ballanta na Shehu Ibrahim, wanda ya mutu akan manzon Allah, ya tafi akan manzon Allah, ya koma akan manzon Allah. Wallahi in so Shehu Ibrahim sosai, wallahi ni na san abin da na so, idan kai baka sani ba. Ni na san abin da ya sa na so Shehu Ibrahim, na so Shehu Ahmadu Tijjani, na so shehi nan mu kakam shehin da yake so min annabi babu ba san da ike ma manzon Allah ne kawai na ji a duk duniya, duk wani halitta inda ya ce na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ina san shi, wallahi ina san shi, ban raba ba, ban bambance ba, ban bambance ba. Duk wanda kai ciyawa ina san shi saboda kaunan da yake ma Rasulullahi. Itaciya ina jin kunyanta saboda ya kira ta ansa, ta girgizo ta zo gaban Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In dai na wuce ice kunyan shi nake ji, idan yana tsaye a raye ina jin kunyan shi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kai wata ina jin kunyan wata, ba na iya kallon wata daidai saboda manzon Allah ya kira shi ya zo. Rasulullahi amintaccen Allah, yardajjen Allah, mabuwayin Allah, makusancin Allah. La ilaha illa kairahu wala kairahu ala kairahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kasa manzon Allah babu sauki wallahi, koma waye zai yi komai yayi kawai. Indi akan kaunan da nake ma Rasulullahi ne ka ce komai. Na barka da koman, na barka da mishi, na barka da me dukka, na barka da wanda ya yi ka, na yi barka da wanda ya samun san Muhammadu Rasulullahi, na barka da wanda ya samun kaunan Muhammadu Rasulullahi, na barka da wanda ya samun soyayyen Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tallahi akan san manzon Allah ni Aminatu, ni Hajiya Aminatu mai rigirgi wanda Ubangiji ya naɗa min sarauta a fadin, wallahi ya naɗa min sarauta saboda ƙaunar Muhammadu Rasulullahi. Ko ka yarda ko baka yarda ba, Allah ya riga ya bani, ya lamunce ka faɗa ba za ka yi, ko wani gargada ba za ka yi ba. Ubangiji ya mun naɗi wallahi a fadansa, ko da duniya sun nada ko ba su nada ba, shi yasa su nada. Wallahi an riga an nada, wallahi soyayya ne aka riga aka nada min. Na barka da wanda ya min ido ya min baki, yasa na in faɗa. Jin daɗi ne, farin ciki ne, godiyar Allah ne wanda a duk duniya ko na zama komai ba zan fasa gode ma Allah da ya min kyauta da Rasulullahi, da ya ban Muhammadu Rasulullahi, da ya bani annabi Muhammadu, da ya ban kyauta da abin da ya fi so, ya ɗauki abin da ya fi so ya ba mu dukka, ya ce ga Rasulullahi. Duk abin da muka yi in dai dan Rasulullahi ne ba za mu taɓe ba wallahi. Ba za mu taɓe ba wallahi. Shehu Ibrahim baka mutu ba kana raye, ba za su gane ba ne, tajalli ne. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.